To masu kallon mu barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a kowane mako a cikin wannan shirin naku na fitattun waƙoƙin Hausa. Kamar da ku sani dai masu kallon mu, burin wannan shirin shine ta nishaɗantar da mu, ta ɗebe mu na kewa, tare da kawo mana daɗaɗɗen fayafaye da suka yi fice a cikin duniyar waƙoƙi. A koda yaushe ni na ku Usman Umar wadda kuka fi sani da uban mama da nake jan ragaman shirin. Kamar da ku sani da masu kallon mu, a koda yaushe muke kawo muku sabbin jarumai da suka fice a duniyar waƙoƙi. Haka zalika yau muna ɗauko muku da wayannan sabbin jaruman. Ba ta da dogon bata lokaci ba, kai tsaye da mu je ga rukunin waƙoƙinmu na farko a cikin wannan shirin namu na fitattun waƙoƙi 10. Da wakan na ta dacin zuwa mana na 10 a wannan mako. Wato aka bace ba illa facin wakar da aka rera ta daga cikin Hash Unique Multimedia daga garin Taraba mai taken Laila.
ce da su sai dai ke. Ana mun tambaya in nemo na kwarai, cikin amsa na ce da su sai dai kai. Akan so ne ake ta yin hidima, cikin duniya kowa da wacce ya kama. Ni dai yanzu ya riga abin mai girma, na san kin so ni kai abin ba dama. Na shiga tsandauri a san ki na sha fama, suna cewa mun rabe na ce sai dai ke. Tsananin saushi nake yi masa kazalla, in cire ka a zuciya abin zai yi wahala. Ban jin komai ne akan ka sai madalla, ku daɗa addu'a domin mu samu falala. Ka dage don kuwa ka samu dala, biyu aure matsala garan ta ƙarke. Alamun tambaya in nemo aure, cikin amsa na ce da su sai dai ke. To masu kallon mu barkamu da dawowa, kun ga jerin rukunin wakokin mu na farko kenan. Daga wakan nan ta wadacin zuwa mana na goma mai taken Laila, wadda mutan garin Tarawa suka aiko mana da shi. Kun ga yadda jaruman nan suka yi fice a cikin wannan waka. Sai muka kawo muku wakan nan ta dacin zuwa mana ta tara a wannan makon. Kun kalle ta waka ce wadda Hamisu Breka ya rera, Kabiru International da shi da Ummul Khairi suka hau wannan waka. Sai muka kawo muku wakan nan mai lere ya rera, Nas M Sharif da Fatima Kedi suka hau kan wakan. Kun dai ga abin da Nas M Sharif da shi da Fatima Kedi suka yi muna a cikin wannan waka nasu mai taken sai da ke. Masu kallon ba ta dogon ba ta lokaci ba haka da tara mu je rukunin wakokinmu na biyu a cikin fitattun wakokinmu 10. Masu kallon mu ga wakanmu na 7. Sai dai kaska ta mutu da haushin kifi, dandani da ke mutu ka raba takalman kaza. Mutu da haushin kifi, dandali da kai, mace ka raba takalman kaza. Sai dai kaska ne Takalman kaza. sarki ya tabbata gun wanda ya yi kyakkyawa, kyakkyawan halin yabo da birgewa. Shi yasa na zo ni wasa na yabawa, jini da jini, rago da jini, akuya da jini, kaza da jini, zakara da jini, mota da jini. Ayya babu sai mini nauyi gurin faɗi, masoya ta da ke takalman kaza. Rayuwa da masoyi daɗi, inda amana rabuwar ba daɗi, inda akwai ƙauna. Shi yasa ni nake tattalin ka bebi mai sona. Kallo na ido, an gajere duk ku fito mata. An gajere gagarin ma
shigo zazzau mati da lado mati cikin ganin zazzau mai yake nema ga mati a zazzau garin masoyi babu nisa indosa mati a zazzau garin masoyi bai nisa gama a ti ga lado gama a ti dan a zazzau wa zai ba shi ruwa sha ya shigo garin zazzau menene garin masoyi an ce babu nisa in dai ka samu wacce ta yi maka garkai mata nisa soyayya inji in soyayya tana da rassa shi so ba ruwansa ko ya kai yana da wasa kuma shi so an faɗa mana cewa ba a fansa mati ya rike ta sama soyayya bai yi wasa ba gama a cikin azazza wa zai ba shi ruwa sha mati ya shiga garin zazzau gama a cikin galado ga mati gare ko ina sai fama mati da lado gare Kano nan aka yo fama ga alle ka birnin shehu Sokoto nan ma an kama ka sana doko ma ya zauna ma ti ya bar su da loma birnin ke fita ga nan ya shige anan ne ya samo koma ya ce mai duguri mati ya samo tabarma garin Bauchi ya ci basa ya ce za ya koma ya leka Adamawa ya sha hura da dama ya leka Gombe anan ya samu ruma mati ya iso zazzau garin masoyi bai da nisa ba. To masu kallon mu jerin rukunin wakokin mu na biyu kenan da suka fice a cikin fitattun wakoki 10 kun ga da jerin rukunin wakokin mu na biyu da farko waka na ta fice a cikin fitattun wakoki 10 na wannan rukuni na biyu waka ce wadda Amdas Yareda mai taken kaska sai muka kawo muku wannan waka na Nazifi Asnanik da aka yi ta a cikin fim din Mati a Zazzau kun ga dai jarumar da suka fita a cikin wannan waka kamar Sadiq Sani Sadiq har ila da shi Nazifi Asnanik shi ma yana cikin wannan wakan Rahman Sadau Maryam Yahaya Amal Umar kun ga dai irin rawar da suka taka a cikin wannan waka na Mati a Zazzau sai muka kawo muku wakan da ta yi dacin zuwa mana ta 5 a wannan makon su ne suka yi fice suka zo mana a rukunin wakokinmu na biyu a cikin wannan makon a cikin ba tare da gwamnati lokaci wa mu je rukunin wakokinmu na 3 a cikin wannan makon a cikin fitattun wakokinmu 10 a cikin ga wakanmu na 4 kika zama farin ciki na idan ba kewa zana baiwa kauna farin ciki na kin zama jinin ciki na idan da so kauna ba ta kai ni rana kin zama jigo hasken idaniyata na rasa kiwa za ta bani gata nike da kewa kallon sarauniyata a gurbin zuciya bana ajabata ki dawo inda nake dan mai suna mai kyan hali na garta baiwar Allah ke ce cikar muradi wanda ke san ki na so shi dan zumuki ki min na waziri karki ce na yi kauye akan ki kome na so ya ingiza ni idan na zauna ne ke nake tunani ko cikin mazara damuna da rani wayo Allah dama zaki tunani kamar yanda nake mai kise kiso ne idan na kalle ki kina rikirkita ne a zuciyata na san ki ba ma'auni ba ni dama ya masoyiyata mai rabon ya gaba da zai gani gwanata cikin masoyanki a yanzu na yi rata tunda ni zan iya baki rayuwata taho garin zanar ke ki ba mugunta ni bana ke ce masoyiyata abinda soyayya ta sanar aminta tausayi ko kwa zaman mukai da fata a gidan duniya samun masoyi da rashin masoyi shi ke
ya cire nishadi da kin kira ni nan sake zana amsa auren ki nai ni haka rikice na fasa zaki zan mata ta warai ya kunsa labari ta ji an tilasta na wai na je san bisa ban faso ba komai kake bukata manta da shi sosai fannin zuma da fannin nama san bisa ga fura ga nono sai na dauko malo da indima indama sadakin ku je ku daura ke sai ki zo da karfe 10 ina za a yau biki ba ango zai fi kyawu in kai ka dai garin mu ku saba da yan uwana Jiji dogo mai wanke godiyar kakanmu shekaran jiya Aisha zuma miya cije to ni ne nake zama gunjinyar kin gaba ni da ikon da zan gusa in bar shi Sotan da na fito da shirina kuma ga mota kaga sai mu je in ganshi komai na ka yanzu ya shafe ni tun da dai aure dole ne da kai ba fashi to ai kauyen su babu hanyar mota masu mashin ma sai su ini su kwana su hanzi ba su iso ba duniya na gaba ya koma baya Ahmad Shana baban Chabai na rufe idanu makanta ba ta yi mini rana ba duniya tana nan tana jira ne wanda ma bai zo ba Original Just Boy dama haka duniya take in ta daure ma gindi zaka ga har wani shine kake my brother magana na gaskiya ne in ta so ka kai ka kita magana na kan hanya take life is all about blessings sai ka tinke in yau kai ne wallahi gobe ba kai ne ba bita a sannu ka more rayuwar ka duniya ce wallahi budurar wawa ce ha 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 ina san ki kina kina da hannun ki karɓi sako zuciyata ni na baki rayuwata na hannunki a daren jiya na yi mafarki na zama naki duniya ba matabbata ce ba ta guje ka wani ka zai karba yan wana barin ga dubawa abin na damuna mutum musundi ba suna kashewa ya'ya su turai suke shakatawa mu kuma talaka ba a kulawa duniya ina za ki je da mu To masu kallon mu kun ga jerin rukunin wakokin mu na uku kenan a cikin wannan makon da wakan nan ta dace zuwa muna ta hudu a cikin makon nan ba wata waka bace illa facin waka da Hamisu Bireka ya rera Sadiq Sani Sadiq ya hawa kan waka sai muka kama wannan waka ta mun da uku waka ce wadda Liya ya rera ya mu baba da Zainab 3SP suka hawa kan waka wannan waka na sa masu kallon mu kuna ta bibiyan wannan wakan wata waka bace illa facin Sambisa kashi na biyu kun ga dai taka rawar da ya mu baba yayi shi a cikin wannan wakan
muka kawo muku akan nan ta zo muna ta biyu a wannan mako ba wata waka bace illa facin waka da Ahmad Shanawa ya rera mai taken duniya. Masu kallon mu, duniya ba matabbata bane. Kun ga dai abu da Ahmad Shanawa ya faɗa mana a cikin wannan waka tashi mai taken duniya. Masu kallon mu, kai tsaye za mu je ga gwarzon mu na mako. Idan kun shirya, ga gwarzon mu na mako. Aku mai bakin magana a yau, mana zo zan yi magana a yau, magana a yau da magana a yau da magana a yau. Na rasa wa zan yi wa korafi, matasa tajirai masu mulkin zafi, don abun ya daina min zafi. Gwamnati ta kau da kanta ta yi kon kula, halin babu abun da ya kai zaman banza matsala, shine mafari madubi kowane matsala. Allah ya sa gwamnati ta ji kuma ta kula, don shi ke sa matashi ya tunanin sata, ko a bashi kudi ya je ko na miji da mata, garkuwa da mutane wayar ka kwata, shi ke sa fyaɗe ya ga fitarar makota. Abun fa sai dai addu'a Allah ya kyauta. Attajirai na zo da wasu batutuwa, don kuke siya ku rufe kamfanonuwa, ka siya ka rufe dan riba ko dan shawa, in ka bar shi zaka taimaki matasa yan uwa. Kun fi so kullum baraka ta faruwa, in kun gani a mujallu ku ta sinuwa, bayan da laifin ku duk abin da yake faruwa. Yana da kyau ku tallafi matasa yan uwa. Matasa gaskiya ina da korafi. To masu kallon mu, kun ga dai gwarzon mu na mako a cikin wannan shirin namu na fitattun wakoki 10 wadda Fresh Prince kwance Fresh Emia ya rera. Da wannan waka na Fresh Emia anan muka jawo karshen shirin. A madadin wadda suka haɗa ƙarfi da ƙarfe don ganin wanga shirin ta kan kama, ni ne naku a koda yaushe Usman Umar, wadda kuka fi sani da uban mama da nake jan ragamar shirin. A masu kallon mu kar ku manta, idan muka baro na ba wai shirin ta kare ba kenan, za ku iya bibiyar mu ta satukan mu ta sada zumunta kamar Facebook, YouTube da dai WhatsApp channel din mu da dai sauran sabukan na sada zumunta. Za ku ga cikakken wannan shirin kamar yadda kuke ganin sa a akwatin talabijin din ku. Idan kun zaɓi wannan shirin, mu haɗu mako mai zuwa, sai wani mako. A kanmu don mu ma da namu laifi, mu saka girman kai muna yaudara kanmu, mu ba yayan kowa ba, mu ne da jin kanmu, mu ne sarakan raina sana'a, da an ce zo ga abun yi sai mu ce a takamar ka gama digiri, to a unguwar ku irin ku kun fi dari, saboda haka maza ka canza da wuri, in ba haka ba sai ka mutu da shan gari. Aku mai bakin magana a yau, mana zo na yi magana a yau, magana a yau ne magana.